gizo ruwa jihar Kano gauna da kauda bakan gizo da kai kiran kana wata fuskam za su zo kuma dai sun iya na san ba za ba su kai ka ba kuran giwa tsayayye ka zarce yan uba sai na wuta kake a taba ka ba zai yi ba kuran kura kake gauna ba za su kure ka ba kalam sarari da wakai ba su je karshen ka ba alaki ka zamo Nasir Yusuf ta gaba kalam to da misa sabo san baka san shi ba kai ne sinin diga gauna mai fasa marmara kake tilas a barkatin kayo dan mara alwala sallama ka wuce dukkan mahara dani ka zarce kyaure ku tufaniyar kara yau da jama'ar Kano gauda ne suka yin kira da gauna da garu sun shigo jirgin nasara ranar zaɓe madau APC ku ji batira so Kano sai gauna garu su ne zafin Kanawa APC muke ji an ce a bar so Kano sai gauna garu su ne zafin Kanawa APC muke ji an ce a bar so Kano sai gauna garu su ne zafin Kanawa bai manna yau da gobe shi na saka farko Allah nake nufi wanda ke ba mu na koko komai in zane yau rabu sanya yayi karko dan bangare na waka ne gashi yau na dauko rabu samu tsallake karko a gurin magauta APC muke ji an ce a bar so Kano sai gauna garu su ne zafin Kanawa karo da bin salati a gurin farin masoyi wanda kaunar sana kalbi kuma ba ta sauyi alai sahabu sanya masu kyan hali na koyi su biye shi dan amina har zafi da sanyi sakau da shi da garo ni ma ina bukata APC muke ji an ce a bar so Kano sai gauna garu su ne zafin Kanawa oyoyo muke yi domin samun gaunan Kanawa APC zaɓi ji an ji ta zama zaɓi ga kowa ba gauna ga zilan garo babu batun tsayawa jirgi na fito ji an ji ku fito yau zai dagawa ta na sai so gauna kashir tuta APC muke ji an ce a bar so Kano sai gauna garu su ne zafin Kanawa game shanya gwaram ne ya kugan karfe ne sayayye jinjimina ka zamo kwalilan duka maye saki adawa a Kano ka tilas ne zaɓoye sai gauna mai gidan mai can fulle sayayye ka zamto damina da baka aikin mugunta APC muke ji an ce a bar so Kano sai gauna garu su ne zafin Yaushe Kanawa wale kwado na tafiya ne in kuntuno Nasir gauna ya rike mukamai a garin Kano yayin kwakwarkwan gama na nasarawa mun gano kan na duba kwaman shi nan da kai ya inganta APC muke ji an ce a bar so Kano sai gauna garu su ne zafin Kanawa Mika'il Esabat na zo da baitocin APC al'ummar Kano muna murna da oyoyo sai gauna cikin jam'iyyar APC ne na ango mutan kirki saban difitin biyar shiri ga tantaki sai gona cikin tsarin dole na sako manda murtala garo da ke yin maganin horo mu je gaba difiti gwamnan Kanawa Kanamo hero a dole na sanya dan sarki jikan sarki ba shakka Abdallah Abbas ko jagora da baya shiri da gauraka mu je gaba ciyaman fati na APC an sanka da sanya ka da Salam Kano sun ce sun gode gandu na aiki ya ba da shirin ji an ji sai wanda yake da dan kaimi cikin wakar zangaida wani na Yusuf Al-Hausawi da baya zama da yan kuka ina ya saka nake waka ga gauna mutumin kirki APC muke ji an ce a bar so Kano sai gauna garu su ne zafin Kanawa APC muke ji an ji ce ya bar so Kano sai gauna garu su dai zafin Kanawa